Shawara kyauta zuwa ga mai son fara kasuwanci. Jari ba shi ne kasuwa ba, ko kuma in ce jari ba shi ne farko abin da ake buƙata a kasuwanci ba. Ilimin juya kuɗi ko kuma ilimin samar da jarin shi ne ya kamata ya zamo farko. Sau da yawa za ka ga ana yawan gwabzawa tsakanin mutane a kan wai shin wanne ne ya fi muhimmanci ko kuma wanne ne ya kamata mutum ya fara samu, jari ko shi ilimin juya kasuwar. Ilimin juya kuɗi ko kuma ilimin juya da samar da jari shi ne ya kamata ya zama farko. Domin ga wani ƙaramin misali, yanzu ka duba ka gani, misali idan ya kasance a unguwarku ka yi duba da yanayin irin 'yan siyasa da suka kasance sun taɓa riƙe kuɗi, sun juya kuɗi a hannunsu na al'umma a yayin da suke kan kujerar mulki. Amma baya ko kuma ya kasance bayan sun sauka daga wannan kujera ko kuma wannan dama ta suɓuce, duk yawan tarin kuɗin da suka tara, ko da sun kasance suna son su juya su, zuwa lokaci kaɗan za ka ga sun dawo mabuƙata. Idan aka ba su kyautar mota ko kyautar kuɗi, amsa suke sabida mene? Suna da buƙata, wa'incan kuɗin sun riga sun lalace, sun lalata su. Sannan kuma idan ka lura da irin tsoffin masu kuɗi, walau wa'inda suka tara kuɗi ta hanyar aiki ko wa'inda suka tara kuɗi ta hanyar ita kanta kasuwar, idan har ya kasance fa 'ya'yan nasu ba su ba su wannan ilimi na juya kuɗi ba, to ina mai tabbatar maka da an raba gado, ƙanƙanin lokaci za ka ba su, wallahi za su ƙone kuɗin nan. Sannan ma'aikata na gwamnati da suka yi aikin gwamnati har suka gama, suka yi ritaya, idan aka ba su pensionsu da gratuity nasu, za ka ga akwai waɗanda suke dawowa gida su yi dabarar cewa bari su fara kasuwa. To za ka ga rashin wannan ilimi na juya kuɗin sai ya kasance ya sa idan suka sa wa'innan kuɗi a cikin harkar kasuwar sai su je su ƙone su. Mai ya sa? Sabida ba su da wannan ilimi na juya kuɗin. Ga wani ƙaramin misali, idan ka lura a tarihi a zamanin Annabi Muhammad (SAW) lokacin da aka yi hijira daga Makka zuwa Madina, an tafi da sahabbai da dama. A cikinsu akwai wa'inda suke attajirai a yayin da a lokacin da ake cikin garin Makka, amma ya kasance sun tafi garin Madina ba tare da ko sisi ba, sun bar komai a garin Makka. Har sai da ya kai ga Annabi yana